waken soya ta gari kamar garin peak milk. Ku biyo mu domin ganin yadda ake haɗawa cikin sauƙi. Abubuwan da za ku tanada domin haɗa garin madarar sun haɗa da soya beans, tafasasshen ruwa, suga da vanilla flavour ko kuma kowane nau'in flavour da kuke so ku sa cikin naku. Da farko za ku gyara wakenku, ku cire masa duk wani ciyayi da tsakuwa. Sai ku ɗora saman ruwan da za ku dafa waken. Bayan ruwan dafa waken naku ya tafasa, sai ku kawo waken soyanku da za ku yi garin madarar da shi ku zuba cikin ruwan. Bayan kun zuba shi cikin ruwan sai ku rufe sai ya ɗan dahu na tsawon minti 30 zuwa 40. Dafa waken yana da matuƙar muhimmanci amma in ba kwa buƙatar dafawar za ku iya jiƙa waken na tsawon awa 8 a ruwa. Bayan waken soyanku ya kai mintuna 30 zuwa 40 a wuta sai ku juye su a kwando ku zuba masa ruwan sanyi. Ku mutsttsike sa da hannunku kamar yadda ake surfa waken alale. Ku ɗauraye sa ku cire masa dusarsa tas kamar yadda kuka gani. Bayan kun gama tsaftace wakenku sai ku sake yin wani sanwa ku maida waken naku a wuta na tsawon mintuna 10. Bayan adadin mintuna 10 da kuka ba wakenku ya cika sai ku sauke sa ku ɗauraye masa duk wata sauran dusar da ta maƙale a jikin waken. Ku tsane sa cikin kwando. Kafin ku shanya wakenku ya bushe ana buƙatar ku rinƙa tsane wakenku na tsawon awa 8 a kwando. Kenan in za ku yi madarar wakenku ana so ku dafa shi da daddare kafin zuwa wayewan gari wakenku ya tsane. Hanyoyi biyu ake bi wurin busar da waken. Hanya ta farko za ku baza wakenku a tire sai ku rufe su da raga. Bayan kun rufe su da raga sai ku je ku aje su a rana inda zai bushe. Hanya ta farko kuwa idan ba kwa buƙatar ku shanya su a rana sai ku baza su a tire ta oven. Bayan kun baza su a tire ta oven sai ku je ku sa mishi wuta ɗan kaɗan ya riƙa tsanewa har ya zo dai kamar kun soya ko kuma kamar ya bushe. Bayan kun tabbatar wakenku ya bushe sai ku juye su a mazubi. Bayan kun juye su a mazubi sai ku kawo suganku da vanilla flavour ko kuma kowane nau'in flavour da kuke so ku haɗa ku zuba ku niƙe sa. Hanyoyi biyu ake bi wurin niƙa madara. Hanya ta farko ita ce ana zuba su a babbar blender kamar yadda kuke gani. Hanya ta biyu ita ce ita ma ana niƙa ta a ‘yar ƙaramar blender kamar yadda kuke gani. Niƙa madarar ku a ‘yar ƙaramar blender yana da matuƙar amfani. Domin kuwa ita za ta niƙa muku madarar ku ya yi laushi da sheƙi ya yi kyau kamar asalin madarar peak ta gari. Bayan ya yi laushi sai ku zuba su a faranti ku mutstsuke su kamar yadda kuke gani. Idan laushinsa ya muku za ku iya barin sa haka amma in laushin bai muku ba za ku iya tankaɗe sa da rariyar laushi. To alhamdulillah madarar waken soya ta kammala. Za ku iya haɗa wannan madara domin amfanin gida kuma za ku iya haɗa wannan madara domin kasuwanci.